اكشن ده جولجو. Eh zai dan yi magana amma ai sai mun zo siyu din sa. Ka gane sai ka kira shi. Kira shi ustaz. To koma. To aba da wannan. Yawa dan 2 million ba? To me yasa yanzu anan zaka yi amfani? Sa sa. Ba wannan shadda ai musu ba. Allah. Eh to ai kaga haka. To din nan gurbe haka bakin din. Okay to yanzu ka san me? Kawai mu dau haduwar su. Haduwar su. Yau haduwar su ko? Ya haɗu. Ala mai girma ne? Eh. Ala mai girma. Eh ƙara mai girma. Ba can Allah ai can ba. Ƙara mai girma ko ka ƙara mai girma. Umar in kun zo. Ustaz, zaka ce kai yaro zo mana, ka gane? Sai yanzu. Kana zuwa kawai sai kai kotun iya haɗo su dama muke so. Eh mi kashi. Kawai in yazo kamar daidai nan. Nan gurin. Ta. Abba. Gurgu yana ciki? Har ai taho shi da nake so. Kaga har wannan igiyar da ka. Wannan nan magana. Dan matso ba. Dan gurgu. Kai zo. Zo ya riga. To yanzu abin da za ka kawai ka gane dan gurgu fita irin ka tafi din nan karshe kawai to shikenan Allah kiyaye zaka ce mai ustaz eh to ustaz action sake da wait a ba eh sake daga goge wannan saboda space action eh ka har kallon ka duka zaka da fresh ya goge yayi a mun dore wani baka yayi amma in dai haka ne gaskiya nan zaka dawo umar nan nake so ka tsaya so nake umar din yana nan kaga haka yayi amma ka to to dan da Umar ka san ustaz me baka ce ba
zaka nusantar da shi yanzu akwai malafiyayyu wanda suke majiya karfi irin wanda suka fika amma su sun zauna sun kin sana'an nan amma ba yana sake wa an ce eh ba yana sake ba kawai iya wannan din zaka eh to silence please action ustaz yage haka akwai laifi majiya karfi wanda suka fika sun kashe zuciyar su wasu sai kan titi kaga mutun da karfin sa amma sai ya zo ya rike sai kuma gashi kana yawo da mirka rufa kanka Allah ya biya gidi gaskiya nagode fa Allah nagode nagode Allah saka ido ya hango abin da ba zai ba na kanta nagode kai wato yadda cin fuska dan da yaro to rolling I'm rolling action Umar kai yaro zo nan me kake yi a nan a ranar tsakari wallahi ne yake mallam Hassan ina dan tsantsar lalle da fiyata da dan kara kuna dai da majara ku hadda kwalaye ma dai gaskiya ne sai ka ci harkar gongwaci ban yi tsammani haka ba gaskiya ka birge wannan kuma abin da kake kana kan duniya a ci gaba da haka wato da zan baka labarin ya yara babban ku ne a cikin harkar gongwan ban ban ai ban raina ba yawa sai an ba shawara zan an bayar ai ba shaye-shaye malamin sa dan wata gauwa ma da ta bani kaskanta da na gane saboda kike zuwa ban dauka ba shaye-shaye ba ba sata a nemo halaka idan kai haka wato za ka kai gaba siya har ka haka da shaye-shayen nan za ka ci karfi saboda haka wannan abu da kake yana da kar muhimmanci Allah ya bada sai Allah ya bada nasara ai ban zace haka ba gaskiya ne na saboda akwai san akwai wasu za ka gansu majiya kai zara ta ga su amma sun kashe zuciyar su ba sa ne sun lalata kai sai ka ga mutum da karfin sa ya zo yau wannan ba dai amma kai abin ya zo yake gaskiya a ci gaba da haka insha Allah ya insha Allah na ga da cikin kai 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 Allah ya saboda kallon ka ya shi da ya tafi ake kuma wannan cikin gaskiya kada ka kare haka in na ganka rana ka tana ta talibi shin me kake yi wallahi da yake mallam Hassan suna dan neman dan kara kuna gongon nake eh ya ganka kana ta faman ya wace wace dan san me kake bane kake yi nan wallahi ustaz gongon nake ina dan tunta dan kara kuna da gongona yi da dan robobi dai da leda fiye ta masha Allah dan an samu iya wuya a samu na haka ai ban zace haka ba wallahi ban yi tsammani haka ba a wannan abu da kai yayi daidai shikenan kawai